Bayan sauraron bahasin ɗan sanda mai gabatar da ƙara, Mr. Nanzin Wilfred da lauyan Adamu Umar Dunoma, wanda ake zargi da yin lalata da ƙananan yara su 10. Alƙaliyar kotun majistare da ke garin Maraba mai shari'a Hauwa Onu Osa ta ɗage sauraron ƙarar har sai ranar 13 ga watan Nuwamba. Saboda rashin bayyana wanda ake zargi sakamakon dalilan tsaro. Jim kaɗan bayan fitowar kotun ne wani mai rajin kare haƙƙin bil'adama Muhammad Awal Suleiman ya yi wa 'yan jaridu ƙarin bayani. Abin da ya faru a yau ɗin abu ne wanda kowa ya sani a ƙasar nan, akwai damuwoyi na zanga-zanga da ake daga wurare zuwa wurare, sannan an ce an taso da shi yau sai matsalar wayanda suke ƙoƙarin balla wani wuri ta sa aka ce to kara ƙaraso da shi su koma saboda gudun kan wani abu ya same shi a illa ta shari'a ta lalace. To za mu yi haƙuri mu jira zuwa ranar 13 ga watan da suka ce mu ga kuma me zai biyo baya. Su ma shugabannin mazauna unguwar ga abin da suke cewa. Abin ya bayyana daga baya bisa ga koken da wasu uwaye sun ka kawo na cewa ‘ya'yansu sun yi masa bayanin cewa ga lalurarsu da sun ka bincika menene ke faruwa da sun ka ce ai ga wanda ke masu luwadi. Kafin a ce maka ɗan lokaci mai tsawo sai ga bayanai da yawa yara da uwayen yara sun zo cewa su ma ai masu ga abubuwan da yake masu ga inda yake masu ga yadda yake masu. Za a yara ne shekara 4, 5, 6 akalla ba wanda ma ya kai shekara 18 cikinsu. Tsira shine adalci. Idan an kai adalci shi wanda an ka cuta Allah zai sa mai wata natsuwa ga ya gamsu da abubuwan da aka yi. Wanda a wannan lokaci a police station ya ansa laifukansa da ya so kotu ya gaddama cewa bai aikata ba. Idan muka dibi yanayin da muka samu kama a ciki da irin yanayin da wani yaro particularly guda ɗaya a ciki yake, wanda yaron yanzu haka baya iya bacci, baya iya tsewa, halin da muke ciki da yaron yanzu, mahaifiyarsa kuma yaron maraya ne. Wannan al'amari ne tashin hankali. Ko menene iyayen yaran da ake zargi an yi lalata da su suke cewa? Wannan abin kowa ya sani, ba yaro ɗaya ba biyu ba uku ba. Bulantana a ce ƙarya ake mishi. Sa'annan akwai yaron da ya mutu wajen yi mai wanka ala dan na cikin shi tsutsotsi suna hituwa gaban shi. Lokacin ba a san abin da yake faruwa ba, kuma dan uwan shi ne, kuma akwai shaidu kowa ya san haka. Shin wata shaida ce ake son mu kawo wadda mu ba mu kawo ta ba? Mu in ba mu da ƙarfi muna da Allah, sannan kuma a kowane sun ka ji kukan mu. Sai ban gan shi a unguwa ba, amma ni ma na ji labarin an ce an sako shi yana yawo a unguwa, kuma a yanayin da muka gan shi a wancan karon wannan mutumin ya an sake shi yana yawo. Ni yara na biyu a cikin wannan al'amari ya cutar da ni. Injin ta mutum ne wallahi ba za ka taɓa rayuwa ba. Muna sa rai a hannun Ubangiji domin duka shi ya halicce. Sai 'ya'yan da muke takaici wanda suke hani 'ya'ya 9, don akwai wanda iyayensu ma suka rufa suna ma 'ya'yansu magani. Tun farko dai an gabatar da Adamu Umar Dunoma da ke rugar Joli na Marbar Gurku da ke karamar hukumar Karo a jihar Nasarawa a ranar 30 ga watan Agusta. Sai aka sake ɗage shari'ar zuwa ranar 28 ga watan Satumba. Koya za ta kaya akan wannan shari'a? Jama'a dai na sauraron ranar 13 ga watan Nuwamba. Duk ƙoƙarin da na yi ta jin bakin ɓangarorin lauyoyin guda biyu ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan, Sami Nisani, labaran Liberty.